بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم وين مسلمي الله سبحانه وتعالى يتشغن تشكي قرآني يتشي يا أيها الذين آمنوا دخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان يتشي دو وند يا من شدا الله wai ku dukanku ku shigo cikin addini gaba daya so guda ku rike addini yanda ya kamata wai kuma ka ku bi anyan shaytani saboda min sa ka mu bi anyan shaytani innahu lakum aduwwun mubin wai don me shaytani ya zama muna makiyi kuma Allah ya gaya muna wani wuri yace inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa wai shi shaytani lalle shi makiyinku ne shi yasa yafi ku kuma ku doke shi makiyi kaman da muka amince muna da ubangijinmu Allah Allah daya ne aka no yafi mu amince kaman shaytani kuma makiyinmu ne kuma mu guje shi shi kuma Allah ya kuma ya nuna muna wani wuri me yasa ya zama muna makiyi إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ويدوم ميسا شيطاني يناساكو شكي موغن أبوبوا سننكم يتوراكو شكي أبوبوان دبيداتي دا مسلم شبا شكي فحشاء سننكم يباركونا فدي غميدا شانين الله أبوبوان دباكو سنبا شيسا شي شيطاني كينام ka zama musulmi ya zama maka dole kamar yadda zaka amince da Allah ka amince da annabinsa aka no yafi kuma ka tunani kaman ba shaytani makiyinka ne sannan kuma ka doke shi makiyi shi sa mun doke Allah da da annabinsa abin so sannan kuma mu doki shaytani kuma makiyi shi sa duka na cikin mai imani shi Allah ya ce mu shigo cikin addini gaba daya kamu rarraba wasu abubuwa to wani zamani abin da yasa nake wanga magana wani zamani akwai wani irin wakokin da yazo kaman Jamaica wake yin suna wani DVD show ce fasa fasa wadanda suka sani sun sani ana kidi ana rawa kiga mata suna nan su yi sirara suna rawa shi yazo ka wani lokaci cikin Africa kuma na manta cikin wani garuruka ne shi kuma aka zo aka yi wani kuma wai mafuka shi kuma aka nono ake ana rawa ana kide kide she kiga mata sun tube suna rawa ko ta yaya to yanzu kuma ya kai wanda ya kai yanzu kuma cikin Ghana yanzu wai wani corner dance ana yin har yanzu ya shiga cikin matan musulmai yanzu na ga wani video da wani ya send mini kan WhatsApp yaran mata daga makaranta sun sa mayafi suka sa kayan makaranta amma suna cikin makarantar wannan lokaci kowa ke wurin ni ko menene ba supervision suna rawan ga kuma suka yi video shi don yanzu shi wanga abu nema ne wani technology ga Allah ya bamu nema ne amma in baka yusun shi da kyau ba ya saka anyan wuta in baka yi yusun shi ba ka doke shi kai abinda bai kamaci ba don in aka ce ar musulma kima ce yafi kina da wani abinda yake ce ma kunya ai aka ce sa hijabin nan hijabin ma shi cikin larabci hijabin ne shine wani abin da yake tare ka da wani abu yana sai ne abi kamar lullubi ko ince mimani ya suke fadi wani partition ko partition ausawana ce labulle ko mimani to shi yana abin da zai tare ka game da wani abu shine kaman ka bide wani abin da zai tare ka to aka ce mu yanzu muka ce hijab she muna gan kai ka mace ki dauri kanki kawai ka gan ta dauri gashin ta wuyanta ana yin ta komin ta na waje rigan ya masi ta kana gan komin ta na gashi nan dai kana gan siraicin jikinta the same thing amma she mi shi tana gan kaman a ni musulma sosai ne don na sa wanga abu kaina shi bai nuna musulunci don kana yin nimi saboda mai kan mazaji su gan shawanka to in dai ka sa kaya da zai masi ka mazaji su gan shawanka which means abinda ka sannan bai maka amfani ba which means baka tare abinda yafi ka tare ba kuma mun sani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace muna wai akwai wasu mata sun yi shiri amma ne suna nan ne sirara to aka nan yanzu muke gan ka gan mace ta shiri amma ka gan alittan jikinta duka
yasa yan waye na musulmai abin da yafi mu duba ni ba yanzu mutane wasu sun tashi suka ce a wakan ganda aka yin na wakan ne yasa mutane suke aka wani ma wai me shi ma ya ce asiri saboda shi aka ke faruwa saboda shi kowa ya ji kaza da kaza shi yasa yafi a ban wannan waka iyaye na manya na ku ji ku sani ba yau wanga abu ya fara ba shi musulunci yana nuna maka abu ne kaman ba an yanga bai da kyau kaka bi shin da yake giya maka kenan bai ce maka kaman ba a'a kaka yi abin ga ko kai shi kadan da giya farko da giya kenan ai ana shan giya ba haramta giya ba tukunna to ana shan giya amma she aka zo aka gan kaman mugun da ke cikin giyan nan yayi yawa shi Allah ya ce yayi she mugun yayi yawa she aka zo aka ce wai su limit yanzu ba in zaka zo sallah kaka sha giya domin yafi ka san me kake fadiwa she yanzu yazo kai yanda yake domin mutane in ka gaya musu kamar kai kai abu kaza amma kai sa ankali kai she ka gan sha fara abuse abin she yasa she yanzu Allah completely yace wanga haramu ne yace wai ku kiyaye shi ne complete yace wai ku kiyaye shi she yasa kiyayewa meaning kaka je kusa da shi kamar da Allah ya ce muna kuma wala taqrabu zina wai ka ku zo kusa da zina bai ce ka ku yi zina ba wai ka ku zo kusa da shi shine kaka zo kusa da abu shine ma ka kiyaye wani maganan da bai dace ba da wani don me sometimes ma kai kai sallama da wani dan wanka musulmi ko musulma yasa ku cikin wani maganan da bai dace ba in kan internet ni kan whatsapp ni ko nani shi yasa mu cikin zangonnan mu balle ya kai kan irin wai a ce cousin cousin wace wanga diyan wane ne she ka gan kaman bamu san yanda muke halaka da yan wayen mu ba ba mu san kaman sunnan ma su akwai limit tsakanin mu ba she ka gan kaman mace da namiji suna ga oh mu wangani kaman cousin su ne diyan yaye da diyan kani ne she a zauna ana cikin daki ka gan sometimes mace ma ba ta shiri yanda ya kamata suna fira yanda ya kamata ka gan suna wasa sometimes ka ji wani na cewa wan mata ne ana tattaba juna wadanga abubuwa duka bai dace da musulunci bane sam shi yasa wanga wani abubuwa ne da yafi mu bari mu saki wadanga abubuwa shi yasa ba yau zamu zo mu ce wai yau an yi wani waka wai na corner dance shi yasa she wannan waka muke so a ban ba ku yi tunani in za ku yi aurayyan ku in za ku yi suna ba kananguna wake yin ba ba wakan arna wani wake bu wake rawa ba su wake rawa matan musulmai da suka sa lullubi wasu su zani ya masai su su sai suna rawa maza na kidi ana kidi ana dukawa kusa da su ka gan kaman suna ta shesheki wangan su bayan su gaban mazaje wadanga abu ai ya fara ya jima she yasa tun da jimawan ga ba ku gan kama abin ga ba daidai bane ku bar shi she yanzu kuke zuwa kuke ce saboda kun gan yanzu wai conadance ga mutane na kwanciya kasa mutane na yi abin da bai kamata ba wai ga wani sofuwa ma ita kuma tana yin ga wata mace ta sa mayafi da menene ta shirin musulmai amma ga shi ta kuma tana yin to shi resultin shi kenan don me yasa lokacin da yafi ku ana wanga abu ba ku ana ba yanzu ya kai yanda ya kai yanzu yana damun ku kuna gan kama a connect ba connect dancing nan bane tun da ni nake yaro ana ashad ana wai wana wai ablade in za ku yi rawan ku eh za ku yi auren ku aka ake an fara kwana uku kwana biyu ana ta rawa tare anya stiti kuna disturb neighbors ku duka abinda bai dace da musulunci ba duka ana yi wai za yi aure har yanzu ya zama na part of wangan mu musulunci mu kenan wasu na gan kaman daidai ne kace musu waka haramu ne a ce maka a'a na kaza da kaza lokacin da annabi yazo an tarbe shi da waka in lokacin annabi da yazo ya an tarbe shi da waka she yasa which means occasion na is okay ayi waka ko to mu kuma annabi yazo muna ne mu je mu tarbe shi da waka ne eh shi yasa ya zai zama ka ce ka zo ka zauna kana jin su dadi lumba tunda su kojoyanci kowane gidan musulmi mun fi support wa mawakai ya fi kowa ka zauna ka gan gida tun da safe ka je shago wurin dunki wurin da za ka duka wurin da musulmi ke da business wake yake bugun tun da safiya da dare kowane gida rayuwar da muke yin kenan shi yasa wanga abu shi ke sa hankalinmu ya fita wurin Allah shi mu je mu fada anyan da Allah ya ce kamu bi Allah ya ce ya ba wanga yan wanga Yahuda wa bani Isra'il ya ba su warning
don me Allah yayi batun su saboda mu mu gane ya ga ya ce wala talbisul haqqo bil batili wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun yace kaku yi kaku kaku mix gaskiya da kariya sannan kuma kaku boye gaskiya kan kuma kun sani me yasa na fadi haka don malamai tundan da kuke gani ake wanga ashad kuma akwai malamai dai wanda yaran su suka yi aure su kuma yi musu ashad da ake yin wanga abu me yasa ba ku fadi wani abu ba me yasa ba ku ce abubuwan ga bai dace da musulunci makarantan kaje school wurin da za a je a koyar da yara she kaga sha aje namiji kan kujera nan sha aje mace suna zaune together wai ana bidan su sake bunga ba musulunci bane kana raba su me yasa muka je wajen sallah muke maza ke gaba mata ke baya duka akwai hikima ciki ka ba shaitani chance kankani ya batar da kai don me shaitani yace da Allah yace rabbi bima agwaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ugwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al mukhlasin wai bayan da Allah ya lane shi aka kore shi ya fita cikin aljanna aka kai shi kansa she tambe Allah Allah ya ja zamanin sa saboda me saboda wai yanda Allah ya kore shi aka fitar da shi wurin da yake shi kuma zai bari mugun aiki zai kyautata mugun aiki bari ya luku abin ban shawa she mutane dewa ya batar da mutane dewa she ce amma banda wanga bayinka bayin Allah da Allah ya zabe kaman sunna in suka ga mugun abu sun san wanga anyan bace ni sun bar shi suka ga wanga anyan kirki ni she su kama wai banda su which means na batar da kowa kuma shike faruwa nan don yanzu ka ga abu bai dace ba sam da musulunci amma she ka ga wani akwai wani yayi karatu amma ya zo ina maka gaddama ina bire ce maka ai wan ba mugu bane ai wan kaza ne ai wan kaza ne ka kawo maka wasu abubuwa ga abinda Allah yace yace yake ga mu ne kaku boye gaskiya kan kuwa kun sani to yanzu shi boye gaskiya muke yanzu abin ya kai inda ya kai shike faruwa ka gan kaman ga babban mace ko ga musulma ga wasu makarantan da yara suka je su koyo abu a nuna musu musulunci yanda za su kama kansu yanzu kai wannan wurin take gan yara sun yi video suna wanga mugun rawa aya bin ga ba yanzu ya fara ba she yasa in dai kuna son a ban wai kona dance ne she kuma ku ban wani ashadin da kuke yi ku ban rawa-rawan da kuke na wurin auren nan don wanga duka abinda Allah bai so ni kai kana neman albarka wurin Allah kana son Allah ya ji dadin ka amma ka zo ka saya wurin lokacin da kai ka ce wai aure sunna ne amma kai lokacin zaka zo kana yin abin son zuciyanka ka ce wai sunna annabi ne annabi ya sa an yi wanga ko cikin sahaba an yi wadanga abubuwa ka ga mace kowa an sa gele ka ga nan ganta na gashi nan an munta ana gani wai mata lalle shawanta aje ta mazaje su yi pictures da ita wanga duka ba musulunci bane ku tashi malamai ku yi magana ku fadi gaskiya ku nuna ma mutane yanda yafi su yi musulunci yanda yafi su kama musulunci don wadanga duka bai dace da musulunci ba ku mini gafara don maganan da nake inga gaskiya abinda na ganda safin ga kenan na ga wanga video an ya dame ni gaskiya shi yasa nayi ni ma nayi kokari nayi wanga video wanda ya samu wanga yayi send ma wani insha Allah cikin wanga maybe ya kai wurin mutanen da yafi kai malaman da yafi su saya da kuma wadanda aka suke nan kaman leaders cikin community su yi magana against wanga Allah ya shi ibada mu Allah ya muna gafara Allah ya gafarce mu Allah ya shi ibada mu Allah shirar da mu duka mu baki daya wassalatu wassalamu ala rasulillah subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh